Wataƙila wannan ya taɓa faruwa da kai cewa wasu lokuta ana yawan saka mutane a cikin group, kai kuma baka da buƙatar ana saka ka a cikin group. To da wannan hanyar da kake ganin zaka iya hana ma kowa ya saka ka cikin group har sai in link aka turo maka, sannan idan kana so zaka iya shiga cikin group. Da fari idan ka shigo cikin WhatsApp ɗin wayarka kamar haka, zaka danna wannan ɗigo guda uku, zaka danna wannan rubutu na ƙasa inda aka rubuta parameter. Zaran ka danna shi zaka danna wannan wajen da kake gani. Kana danna wannan wajen da kuke gani shi kenan zaka ja ƙasa, da zaran ka ja ƙasa zaka ga inda aka rubuta group. Da zaran ka danna inda aka rubuta group, wannan ɗan ɗigo da kuke gani zaka maido shi ƙasa. Idan ka maido shi ƙasa yana nuno maka wannan fuska da kuke gani, ga sunan dukkanin lambobin da a cikin wayar ka ne da kake gani. Da zarar ya nuno maka wannan fuska da kake gani shi kenan zaka danna wancan alamar na saman nan da kake gani, anan zaka bashi dama. Da zaran ka bashi dama to a yanzu babu wanda ya isa ya saka ka cikin group har sai in link aka turo maka, sannan idan kana da buƙatar zaka iya shiga a cikin group. Nagode.